Alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Wannan yini ne na hamdala karewa Allah mai girma da daukaka yabo da godiya mahaliccinmu wanda yake yayi mana ni'imomin sun fi gaban aqidaya. Farko ni'imar halitta mu aiko mana da fiyayyen halitta Allah gaba daya na Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani mai girma wanda a ciki Allah ya umarci annabi cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, wato kai kira zuwa ga tafarkin ubangijinka wato Allah tabaraka wa ta'ala bil hikmati, da hikiman nan da aka saukar maka ta ajiye komai inda nan ya dace a ajiye, wal mau'izatil hasana da wa'azi mai kyau. Kuma abun farin ciki ya jama'ar musulmi, kira din nan zaka yi shi kusa da nesa kuma a matakai daban-daban cikin dare da rana da yini. Mai wa'azi manzo na farko annabi Nuhu alaihi salam ya kirayi Ubangiji yana nuna fagen wa'azi, ya ce rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, ya Ubangiji na lalle ni na kira mutane na laylan da daddare, wa nahara da yini. Kaga wa'azi cikin dare da yini, a samu sa'o'i 24 ana kiran mutane. Kuma me ake kiran mutane domin mu yi shi ne mu komo kan shiriya ta Ubangijinmu Allah tabaraka wa ta'ala, wanda ita ce rayuwar dan adam mai kyau mai tsafta, ransa ya gyaru da hasken imani da musulunci na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zuci da baki da aiki. In mutum ya zamanto wannan ta samu, to muna tafiya kenan ala siratillahil mustaqim, akan tafarkin Allah mai kakkedo dar, tun daga wannan gidan duniyar har gidan aljanna firdaus da rahmar Ubangijinmu Allah ka kai mu, ka shigar da mu aljanna ka tafi Firdaus da rahamar ka mu da iyayenmu da malamanmu da iyayenmu da matanmu da sauran jama'ar musulmi baki daya. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi zuwa ga duniya gaba daya, ya kirayi masu imani da duk wanda zai saurari Alqur'ani, yace wa alamu anna fiikum rasulallahi law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. أنا كذا الله ينونا ودكم مؤمنين من إيماني واندا وانن شريعة القرآن الله يربو تدمو دئتا sai ce wa alamu kuma kusani, ya kusa bai diban fare da sauran wanda zai zo duna baya, anna fiikum rasulullahi, lalle cikin ku akwai manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya zauna da sahabbai sun ganshi sun saurare shi, akwai kuma alqur'ani ya bar mana, kuma akwai hadisansa har karshen duniya yana tare da al'umar musulmi masu imani. Saboda haka anna fiikum rasulallahi, lalle cikin ku akwai manzon Allah, law yuti'ukum min al-amri, inda zai bi ku cikin al'amari na harkokin rayuwa, nahiya da nahiya, karfe da karfe. To ɗan adam akwai masu zama dama na baragada babu bin shari'a, kuma ɗan adam duk yanda ya so ya kokari, kullu bun adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabuna, da dan adam mai kuskure ne mafi alherin masu kuskure shine wanda yake sun dawo zuwa ga hanyar Allah,
sun bar abin da ya saba wa shari'a na bin son zuciya. To mu za mu da'a ga Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba manzo ne zai bi mu ba tun daga kan sahabbai har ƙarshen masu imani cikin wannan duniya. Lawidi ukun fi kathirin min al'amri la'anittum, da manzo Allah zai fitatta ku duk a cikin masu yawa daga cikin lamura, walada kun wahala, domin za ku bi son zuciya ne ya kai mutane ya baro. Walakin Allah, sai dai shi Allah bai bar manzo ya zama shi zai bi ba, shi Allah ne zai aiko ya sa manzo ya kira mu duka kuma mu bi. Sai Allah wanda ya zaba habbaba ilaikumul imana, sai ya soyar da imani na la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyoyin musulmi masu imani, a zuci da baki da aiki Allah ka sa da mu cikin su. Wazayyanahu fi qulubikum, ya qawata wannan imanin cikin zuciyoyin ku. Wa karaha ilaikumul kufra, sai Allah ya kyamatar da kafirci zuwa gare ku, ba kwa sansa, ba ku da soyayya ga kafirci din na shirka da almara da bin son zuciya da aikin da ba daidai ba. Wal fusuqa, sai Allah ya kyamatar da rashin da'a gare ku, fasikanci wato wal fusuqa wal isyan, kuma sai Allah ya kyamatar da saba wa Ubangiji a cikin zuciyoyinku. Ulaika humur rashidun, wayantan mu'minai masu imanin nan ya nuna su daga nesa don ɗaukakar darajar maganar. Sai ce humur rashidun, su ne shiryayyu masu tafiya akan shari'a ta Ubangiji. Allahumma ja'alna minhum, Allah ka sanya mu daga cikinsu. Ya jama'a, cikin farin ciki nake gabatar mana da wannan tasha ta wato fada'iyat, gidan talabijin mai tafiya da fadin zango cikin duniya duka, ga wannan tasha mai suna al-irshad, shiriyar Ubangiji zuwa kenan gabayi, ta hanyar aiko wadda Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da Al-Qur'ani mai girma, ya fasarta shi da hadisansa cikin bayanansa na bakinsa mai daraja mai tsarki, da aikin gabansa masu albarka masu tsafta ta bauta Allah shi kadai, sannan kuma da hulɗarsa da ya da talikai duka akan ka'idar shari'a Ubangiji ya wajabta mana koyi da shi don mu tafiya akan shari'a. Da haka wannan talabijin na al-irshad za a yi bayani ne na ɗora mutane akan shari'a, a raba mutane da ɓatan kai na bin son rai da lalacewa da fitsarar da duniya take fama da ita zuwa ga hanya Allah, wanda kuma Allah muke roƙo ya taimake mu mu yi nasara. Dama ya ce fadlan min Allahi wa ridwanan, wannan baiwa ce da ta zo min Allah, daga Allah, Allah ka ba mu wannan falala, ka ƙara mana shari'a, ka sanya wannan gidan talabijin wato albarka da alheri da shi da ira-iransa cikin duniya gabaki ɗaya, wato mu samu wannan fadlan min Allahi, wato falala ce wacce ta taho min Allahi daga Allah mahalicin kowa da kowa, mahalicin kowa da komai, wa ni'ma da kuma ni'ima har yanzu daga Ubangijin mu Allah, wa ridwanan da yadda daga Allah, kamar yadda Allah ya ce ulaika humur rashidun, wa'annan sune shiryayyu. Allah ka sa muna daga shiryayyun, ka karba mana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.